falle ɗaya ce, a'a falle biyu ce. Me ke faruwa a siyasar jihar Kano? A wannan lokaci, kafafen sada zumunta sun cika da muhawara kan kalmomi guda biyu. Falle ɗaya ce da kuma falle biyu ce. Amma menene asalin wannan kalmar? Kuma me yasa ta zama abin cece-kuce a siyasar Kano da wasu sassan Najeriya, musamman a Kano? Sai dai wannan karan an ɗora mata ma'ana ta siyasa. Rahotanni sun nuna cewa kalmar ta fara karɓuwa ne bayan saɓanin fahimta da ya shiga tsakanin gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da jagoran Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso. Masu adawa da gwamnatin Kano sun fara amfani da kalmar falle ɗaya ce a matsayin ishara cewa siyasar jihar Kano na nuna cewa gwamnan ba zai maimaita ba, tunda ya guji mai gidansa. A ɓangaren jami'an gwamnati kuwa suna mayar da martani da cewa falle biyu ce. Suna nuna da cewa suna da ƙwarin gwiwar gwamnan zai maimaita kujerarsa ko da baya tare da Kwankwaso. Kalmar ta zama wata hanya ta sauƙaƙe saƙon siyasa cikin salo mai sauƙin fahimta. A taƙaice, falle ɗaya ce ga masu sukar gwamnati, falle biyu ce ga masu kare gwamnati. Wannan ya sa kalmomin sun zama kamar hashtag na siyasa da ake amfani da su wajen nuna ɓangaranci. Wasu matasa na siyan atamfa su yanka ta gida biyu ko kuma gida ɗaya domin nuna goyon bayansu ga wani ɓangare. Muhawara ta bazu daga titi zuwa kafafen sada zumunta, har ma mawaƙan siyasa sun shiga ciki. Ɗaya daga cikin mawaƙan siyasa, Tijjani Gandu, ya fitar da waƙa mai taken falle ɗaya ce, wacce ta bazu cikin sauri tare da janyo cece-kuce. Kano falle ɗaya ce, a cewar jagoran Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ɗan siyasar ya faɗi hakan ne yayin da yake ganawa da wasu matasa 'yan siyasa a ranar Talata, inda ya ce ya yi mamaki da wannan kalma ta falle ɗaya ce ke ruɗa su ba tare da fayyace mutanen da yake nufi ba. Sai dai ana ganin wannan wani saƙo ne da ya aika na siyasa. A ɓangaren gwamnati kuma suna cewa falle biyu falala ce daga Allah, wato suna kallon bambancin ra'ayi a matsayin alheri ba matsala ba. Mawaƙin siyasa Abubakar Sani na ɗaya daga cikin mawaƙan da yake ɓangaren gwamna, inda ya waƙa cewa falle ɗaya falle masa ƙiya, falle biyu kuma falala daga Allah. Ba Kano kaɗai ba, kalmar ta bazu zuwa jihohi kamar Jigawa, Kaduna, Zamfara, Sokoto, Katsina da sauran jihohin Najeriya, musamman waɗanda gwamnoninsu ke neman zarcewa zuwa wa'adi na biyu, inda 'yan adawa wannan gwamnoni ke ce musu falle ɗaya tak za su yi. Wannan lamarin na falle ɗaya ce da kuma falle biyu ce ya nuna yadda siyasar zamani ke sauyawa. Kalma guda ɗaya na iya zama makami. Sadarwa ta sauya daga dogon bayani zuwa gajerun kalmomi. Siyasa na ƙara shiga rayuwa yau da kullum ta mutane. A zahiri, falle ɗaya ce da falle biyu ce ba kawai kalmomi ba ne, sun zama alamar gwagwarmayar siyasa, fahimta da kuma tsarin jama'an Kano da Najeriya baki ɗaya. Tambayar ita ce, shin waɗannan kalmomi za su tsaya a matsayin barkwanci na siyasa ko kuma za su ci gaba da zama wata hanya ta yaƙin siyasa? Falle ɗaya ce ko kuma falle biyu ce? Kai wacce ce a wajenka? Bayyana mana ra'ayinka a comment section.